Wannan shine wasan ruwa da aka yi yau gidan dan Balbela a Darawa saboda ana biki gidan shi gobe daurin aure. Wannan gidan ya samu shi ba na da. Wannan gidan ya samu shi ba. Come on, Yowa. To kaga hula kace ko. Kai ku kauce. Yan iska ne yaran nan ba su da mutunci.